haba kuna matasa majiya karfi ku zauna kuna faɗa kai kana ji ko kai abin da ya kawo ka in kashe kanmu za mu yi kabar mu kashe kanmu in ba haka ba kai zan fasa ma kai yanzu to Allah ya ba ku hakuri abun ba na faɗa bane dama tallan yan fawa na kawo muku ka zo da ɗarin wayan me yan fawa yan fawa wata hanya ce da gwamnati ta fito da shi da take ɗaukan ma'aikata kuma tana biya mai tsoka ba tare da ka sha wahala ba ce kana nufin za a ci banza kenan ko baka yi karatu ba dala rubu wannan gwamnatin makaratan nan ba abin da su iya dala ba magana ƙarya ce amma fa ina ga abin nan kamar da gaske ne dan na taba ji a rediyo amma malam kana ga gaskiya ne wannan abu wannan magana gaskiya ce gaskiya to yanzu warware mana ta ake a shiga registration kawai za ka yi kuma registration nan naira 1000 ne sai passport da za ka zo da shi da credentials ɗinka kuma muna da cafe da za mu cika ma mutum kuma komai nawa ke register naira 1000 ne gane 1000 ba rage haba zo aka baka dude shi kenan ka shiga shi ne kawai komai za sa maka a register muna da cafe za mu cika ma komai in aka maka wannan shi kenan kawai kamar nawa ma to gwamnatin za su biya mutum gwamnati tana iya biyan matasa daga naira 30,000 zuwa 40,000 har naira 50,000 zuwa abin da za a yi kafe in naku shine kwanan masallacin mako sosai mako wannan lungun dai yana nan jika da ka zo kawai jika kawai jika sai mun zo muna jiran ina laptop ɗin ku wacce a ciki wannan wata ke suna laptop ɗin ka wuta ni mu masifa kenan to ni ma kaina har yanzu ban gama laptop ɗin kuma kana amma dai tana nan mun yi kuɗi kawai yan gari su akan kudi ba su da alkawari su akan kudi sun taune arkabari burin su yin kudi ko yaya ga su da shegen san mata inda za su samu kudi akan ka sun yi ya su maka shari su yan gari su yan gari rap baba yan gari suna ji su kaman sarki yan gari suna nema yanzu sun ki su da su yi kudi ko wana yaki yan gari ba su san miya ba zaki yan gari ba su san wa'ala aiki sun ga abu a gunka sun kwace sun ci yan gari suka sa jama'a kunci yan gari sun ce su ba talauci nakan saurata in naga su yan gari labarin su duk ya biya zaga gari mai sauraro ga labarin su yan gari su akan kudi ba su da alkawari su akan kudi wannan ma aiki muku zo muku da shi kuna daga zaune ba ku aikin komai za ku dinga jin ana biyan ku dum kamar ya kenan wato gwamnati ta fito mana da wata hanya ce mai sauki kuma mai kullewa saboda ganin muhimmancin matasa sai ta fito mana da wannan hanya mai bullewa wato ana kiran shi empower wato idan kai rijista za ta dinga biyan ka duk wata ko da baka yi karatu ba kana ji ai kasan nan waye ka sani ne waye san ka ba kowane kafe ya kace maka rijista dan gaban ka 50,000 sama ba gaskiya ne mun fahimta haka yanzu kana nufin idan muka yi rijista za a rinka biyan mu 50,000 a wata ke abu mai sauki ai wannan shine fi sauki yadda kake rijistan kana rijistan dai ka dinga jin alert bam yana shiga ne ma ya samu kenan damuwa ni haka nake so kana nufin cewa yanzu babu aikin da zan yi na fi son damuwa ni in zo daga karfi in ci abin da nake so in yi zaman banza kawai daidai ne kaga yanzu ni aure na ya kusa kana ganin duk wata zan dinga samun 70,000 salary ka gane yare me ya faru ban gane ba na da asma ko da ne zai yi mai bai kuma shine na cire mai kana ji na ina da zaka yi auren nan wato wanda za a maka ana kiran shi double empower
kana yin rijistar nan da mu wato za a baka ba ma 70,000 kace ba 120. Ka samu. Na gani. Ni za ka fara bawa ai. To gashi. Amma a nawa ka samu wannan damar ku? Ya mushi. Kana ji? Baban shi sanata ne. Ni kuma yayana shine yake ba wa shugaban kasa shawara akan matasa. Da suka zauna da shugaban kasa suka ba su shawara sai a ce to aje a yi sai a kira balele da lagwani Sai ka fito da babban al'amari. Babban riga na saka ranar. Yan gari suna garari damuwar su kuɗi da kuma ba ani dan makaranta ne wannan kudin makaranta ne na ce bari kawo a dan juya min ita ka zo inda ya kamata nawa ne ba kudin da 5,000 ne a wata banda satan ansa ba kai ta tura jiya kuɗi za ka dinga samun kuɗin fawa ninkin ba ninkin kawo takardar me sunanka dan ku Ibrahim ba ka mai hoto ko tanku doka watsa dariya yawa an baka naka to an salame ka to ka je karshen wata aka fara jin alati shikenan shi ai an yi an gama ai alaikum hannu a caye an gaishe da mai dangule tanan daji yagwa barka dai yagwa sannan ku to Allah na he ni ma ina so amin abun nan ne da ake yi na register amma ni shanu nake so guda 20 shanu guda 20 kawai irin na gwamnati akwai shanu Allah ina kana kallon kajin nan agric agir na gane akwai shanu ma agric ai ina gani ka na tuna da kazan akwai saniya ta gwamnati wadda ake hada ta da giwa in ka ganta haka take sai dai kawai ka tabata tana cin abinci kuma ina nonon nan farin abin nan dakata na gane kutoshin ka ba irin wannan nake so ina zo shanun da ba zan je kiwo ba ina zaune ina tatsa kawai ka samu wanda akwai wanda shugaban kasa ya order su daga China sai a basu zona matso kusa da shi ana shi mani jauro amma nan ba san wani suna za ku za min ba ka san register planin nan babbar register ce nawa ka zo da shi ba kuɗi ba ne damuwa mu wajen kashewa ai ya za ba sai na shi ka sai da shanu nan na shi kaf zan sai da su saboda na yarda da gwamnati gwamnati ka siyar da su gwamnati tana aiki shanu ka sayar gaba daya shanu na sayar gaba daya nawa zan baka a higi nawa ne a gurin duk nan jakan nan a to mai da su kawo jakan gaba mai da su ai ba sai an kirga ba dai wannan jakan ba akwai magogi na a higi za a baka ba damuwa a'a abu ya shiga maka ido ko wallahi ka san aiki a gaban kwamfuta tun shekaran jiya akwai haske bari a ji wannan jakanin Allah kiyaye na gaba yanzu Allah kiyaye na gaba fulani tsaya da kanan a ba mu sunan gida da sunan dajinku da inda rigarku take da sunan baffanka da sunan shanun da ka siyar duk ka gaya mana su a nan gurin alkur'an sunan shanu nan da yawa kuma gaskiya mu da ka gamu nan ba fulanin tashi ne ba mu zama guri ɗaya yau muna shan gobe muna shan to ba mu sunaye dai to ba mu sunaye sunana dai a shan ana she min jauro amma nan garin suna she min ilu jaura ilu yabba ya shake dan gari ka burge me sunan rigarku na he maka kai ba a samai tulle yabba tulle to sa dai sa to fulani yabba za ka ga kanka yanzu nan amma fa sai da dariya alhamdulillah takalmi na bai fito ba bara daga kana gani da mu je yi dariya alhamdulillah na gode shikenan an iya tafiya za ka iya tafiya to ai na zan ji kudin ai kudin ka yanzu kana da waya ina da waya akwai na baban mu kiran ka za a dinga yi
to shikenan yawa da kuɗin ku da shanun ku duka za ku dinga jin shi za a kira ku kawai a ce ku ai kun san labba babban mu ko a ka ba mu gashi mun ya ba mu saka an saka to shikenan nagode sai an jima fa kadin bakku a banza kai na ga kuɗin da ka ɗauka dawo da shi kai na ce na ga kuɗin da ka ɗauka dawo da shi Allah ya sa dama jana ce ta ce siya mata wannan shi ne kisan ci murka ki ɗan dama jana juliya kawo su nan da wallahi maka ba haɗa a raba ba ga jakar kuɗin nan ba yanzu ka ga aikin yau ya tashi yawwa yanzu kana ji mu je mu sai iPhone wallahi mu je mu sai iPhone kai in ga wannan na za su ɗin kuɗina ne a wannan ai za a yi yan gari ga yan gari